wani? An tashi lafiya? Lafiya dan yabo kawai zo ba sallama ba komai haka. Baba, na'am. So nake da tambaye ka. Ina jin ka. Baba, in ce ka rike ministan kuɗi. Ba na rike. Tambayan ka kai a makaranta ko yaya? A'a, amma baba, me yasa ka tsiyace da wurin haka? Ina da komun ba. Kuma wai aka ka rike tsohon ministan kuɗi na ƙasa gaba ɗaya. Banda kana sha so kake na ɗauki kuɗin gaba ɗaya na baka ko yaya? Wai baba, kana da kuɗi dama? Sosai ma kuwa. Me yasa ka a cikin wannan bakar talaucin? Kai, tsoro nake yi. Tsoron me baba? Kai da na san kana da gaskiya da riƙon amana kuma kuɗin nan hakkinka ne. Tsoron me kake baba? Kai dan yabo. Har yanzu kai yaro ne. Ha kuke da yaro. To yanzu baba kuɗin 3,000 ba za ka ɗauka ka bani ba? Dan sa a baka? 3,000? So kake a zo aiki da nafin dina? Tashi ka bani waje nan. Kai, bari ka ci. Tun da muke tare da mahaifiyarka a gidan nan, bata taba min irin wannan tambayar ba. Amma yanzu so kake na dauki 3,000 na baka. Gaskiya baka da hankali. Kai, gaskiya kana da musibin muku wallahi. Kai, abada Allah. Tashi ka bar nan. Ba mu ba da banza yi. Kawai aka sa kwashi kuɗi ana ba. Wallahi za ba da banza wallahi. Aboki, lafiya na ga jikin ka ya sanyi. Ku shiga zuwa. Ka shiga gaba ɗaya ka wani shiga nazari. Ai bari kawai ni ga sha na mu kallon wai. Babana shi da tsohon ministan. Ai babanka mai kuɗi ba wai ana ma kallo ba. To babana mai kuɗi wallahi ba bani komai. Nayi biyar kai banza ne ai. Na rasa menene mafitan wallahi. Kai banza ne. Na baka shawara ka kashe shi kawai. Ha ba. In ka kashe shi za a samu abin da ake so. Yadda za a yi kenan. Akwai ba. Okay. Allah saka. Yawa. Idan aka samu da Allah kana manta da mu. Ina zan mace da kai. Kada ka bani shawara mu babana. Ha ba Allah. Nagode. Ka cika aiki. Ka ji banza ana kokarin yi wa iyaye da biyayya ne domin a rabu da su lafiya. Amma shi duk damuwan shi kuɗi. Ka je ka kashe shi ma zo mu ci daɗi. Dama yana bakin ciki da babanka. Ni zan kula da nawa iyayen. Yawwa, ya Allah ya bani sa akan tsohon nan. Dan burin uwa. Lafiyan ka ɗaya ko ka san me kake shirin aikatawa kuwa? A to baba mun jira ka mutu ka mutu. Sai ka ce me ran karfe. Mun ga gaskiya ba ran iya mutu a cikin talauci ba. Gara ka mutu ni ma fara shigan motoci. In ma ka tsine mutum yanzu. A tsine mutum. Wadi ke wallahi an yaron banza wallahi. Kuɗi kawai kuɗi. Ko in aika tsaya yanzu za ka tara ka. Ina ɗakin da nake hana ka shiga din nan. Idan Allah ka shiga a gefe akwai wata bakar jaka. Kudin na ciki sai ka dauka. Dan boro ba ka shiga yana ciki. Dan boro ba ya ga watu. Ya ga abin da ya tsara. Rike mu kan nan. Wallahi kai ganganci da wukan nan sai na kashe ka da shi. Kai ga mu. Kai. Sune? Kudin ne. Ni da na ji ma ina son tambaye ka. Shin tun da kake aiki ta barke maka albashi kuwa? A'a wallahi. Sai ni kake dawa. Amma yi uban banza wallahi. Bari ne ta karfi ba na samu moto, mashin, gida, mata. Bari ka da tsaya cewa. Sai ni ma.